so ne zuciya ikon rabu ne azal kanmu ne gudun zuciyata wani al'amari zai faru wani al'amari ya faru wani al'amari ikon rabu ne san zuciya ba san zuciya al'amari ya faru mai lafiya da musaki halin rabu ne ikon rabu ne ai musabbabi so ne sabbabi so ne Kamal, soyayyarka tana cikin zuciyata har abada. Amma ina mai shawarta kada ka yi wa Hajiya biyayya, domin ta ci bakar wuya kafin zuwanka duniya. Gaskiya ne, amma ki sani cewa ta fi kowa son ta ganni cikin farin ciki. Barin ki na zaɓi Maryam ba shi zai haifar min da farin ciki ba sai dai bakin ciki. Kuma na san ba za ta so ta ganni cikin wannan halin ba. Saboda haka ki bari zan lallaba ta zan roƙe ta har zuwa lokacin da Allah zai sa ta fahimta. Allah ya samu dace. Nabila, na ji duk wani zancen ku da ke da Kamal. Daga gani zuwan ki gidan Hajji a gidan su Kamal, abin bai yi daɗi ba. Amma ki yi haƙuri, in Allah ya da Allah zai kawo miki mafita. Wata Allah ya karɓi addu'arki. Mai shi da marashi, mai lafiya da musaki halin rabu ne ikon rabu ne. Assalamu alaikum. Mami na gajiya. Sannu mami. Aiki ne kake min sannu? Kamal, wallahi ka kiyaye ni ka fita daga ido na rufe. Wallahi ka kiyaye ni na gaya maka. Duk wannan ƙananan ladabi da biyayya da kake min a cikin gida ni yanzu ba burge ni kake ba. Tunda ban isa in ce maka ga abin da nake so ba sai abin da ka ga dama. Ko bari in gaya maka, Alhaji babba yana kiranka. Saboda haka ka je ka same shi a gida, za kuma mu haɗu da kai a can ma. Ba matsala daga nan kawai can ma nayi. Wannan kuma in ka ga dama, duk wahalar ka ce. In ma baka ga dama baka ce ba za ka ba, tunda yanzu ka zama abin da ka zama. Yaya na ni kadai. Umaira, ki kiyaye kanki. Kin ga ina fa fita in bakki a cikin gidan nan ke kadai, ki kiyaye da Kamal zai tarfa ki a gidan nan ke kadai fa. Ke jira kike kawai a mishi fada ki ji dadi? To mummy yayana ne fa shi kadai fa nake da shi in ban yi wasa da shi ba mummy da wa zan yi. To ci gaba. Sun mamun ta ce sa da gidan Alhaji babba. Me faru? To bayan mun tafi gidan Alhaji babban ne sai Alhaji babba yake kiran mama shi yake gaya mata cewa lalle a bar shi a wacce yake so koya take. To bayan sun yi wannan magana ne sai ya kira ne yake gaya min cewa yana so mu haɗu a gidansu. To kafin ya zo ne duk wannan abin da ya faru. My lovely albishirinki. Yanzu haka ina gidan wan babanmu kuma an gama magana. Dan momi ne ma ta ce na kira ki na baki haƙuri kuma tana son ganin ki. Umarni ma ta bani don haka ki kokari ki zo. Menene shi? Zai sani farin ciki?
to yanzu dai ofis zan je kuma daga na gama abin da nake yi zan dawo. Ikon rabu ne azal kanmu ne gudun zuciyata ne. Wani al'amari zai faru, wani al'amari ya faru, wani al'amari ikon rabu ne ba san zuciya ba, ba ƙaunar zuciya ba. Nabila ki haƙuri kin ji? Yata ki haƙuri. Abubuwan da suka faru a baya da Allah ki haƙuri kin ji ko? Damuwa momi ni dama ban kullace ki da komai ba wallahi. Yata ba na so ki kullace ni. Shi yasa kika ga ina baki haƙuri akan abin da ya faru. Wallahi momi ba komai. To Hajiya, mu dai dama ba a yi mana laifi ba. Ke ce dai ke ganin abin da kika aiwatar kamar laifi ne? Ni dai yayar Nabila ce. Kuma iyayenmu sun rasu tun bayan rasuwan iyayenmu. Aka ɗauki Nabila, aka danƙa min ita a hannuna. Ni kuma na ɗauki Nabila na danƙa mai gidana. So don haka sauran bayani dai za ku ji daga bakin Nabila. Ni dai bayan rasuwar iyayenmu ne na kama da soyayyar wani bawan Allah sunan shi Jabir. To Jabir a koda yaushe kokarin shi na rubuta mishi cek na kuɗi. Ana haka na soma tunanin anya ko so na yake ko kuma kuɗin da na gada yake so. A ƙoƙarina na son gano gaskiyar haka, na yi mishi ƙarya na kira shi a waya na gaya mishi cewa ban da lafiya na samu ciwon ƙafa. Ko da ya zo ya tarar da ni a haka, kawai ya tafiye shi tun daga lokacin bai ƙara dawowa ba. Sai na yi tunanin cewa kenan a halin da nake yanzu ba zan samu wanda yake so na da gaskiya ba. To tun daga lokacin duk wanda ya zo guna sai ya gudu. Kamal ne kawai ya tsaya, shi yasa yanzu na yi tunanin danƙa mishi komai nawa da na gada a gun mahaifina. Saboda na san cewa ba zai taɓa cin amana ta bara abada. Mai shi da marashi, mai lafiya da musaki, hadin duniya, ikon duniya. Wani al'amari zai faru, wani al'amari ya faru, wani al'amari ikon duniya. Momi, bari na kira yaya, ina so in zama miji ta farko da zan fara masa albishir da wani al'amari. Momi, bari in kira shi. Yaya ɗauka. Momi na ci gaba na yana faɗuwa. Inna lillahi Nabila. Kwantar da hankalinki. Rika karanta inna lillahi insha Allah babu abin da zai faru kin ji ko? Mai shi da marashi, Momi bai ɗauka ba. mai lafiya da musaki, Kin ji wanda shi ya dawo. hadin duniya, ikon duniya. Wani al'amari mai bitar a yau nazariya, wanga al'amari mai kama da almara. Haya zancen zuciya ne, wanga hangen zuciya ne, raunin zuciya ne, ai musabbabi so ne, sabbabi so ne, hangen zuciya. Ikon rabu ne, salakan ne, zuciya ta ne. Wani al'amari zai faru, wani al'amari ya faru, wani al'amari ikon rabu ne, ba san zuciya ba, ba ƙaunar zuciya ba. Wani al'amari ya faru, wani al'amari zai faru, ayya haɗin rabu ne. Mai shi da marashi, mai lafiya da musaki, hadin duniya, ikon duniya. Yau da asuba jirgin mu ya sauka
Shi ne ce bari in zo nan in kira ki mu dan huta na kwana biyu kafin shiga gida. Yawwa yar gari a shekin gani. Ni mu fida na shiga uku. Menene gaskiyan al'amari game da raɗe-raɗin da ake cewa kashe Alhaji Bukar Saraki a kai? Wannan gaskiya ne, ciki ya tabbatar mana da kashe shi. Kun ga gidan nan? Gisa sun ba wani. Mu biyu kadai muka san da shi daga ni sai shi. Babu kowa a ciki sai yan aiki guda biyu. Za ki zauna a nan saboda matsalar da ke ciki. Ke? Ko biki gana dawo bane wai? Na gani san da zuwa. Na ce ki kawo min ruwa mai sanyi in sha. Me da kawo mishi ruwa ya sha? O yanzu ni ban isa in saki kawo min ruwa ba kenan hire ki sa mai aiki ko? To bari ki tinga miki. Ku irin wa'annan matan in dai ba za ku rika bin umarnin mazajen ku ba to wallahi wuta ku da mata. Wannan kamar motar Samir. Ya ce min ya je gurin aiki amma ya zo na? To Allah ya tona asirinka. Ashe da mun rashin kwanan gidan da kake yi zuwa gurin wannan bakar dagar kake yi? Zuciyata ta dade tana raya min haka amma ban taba yadda ba sai yau. Na manta ashe kai dan adam ne zaka iya canjawa a kowane lokaci. Wallahi baka isa ba. Babu inda za ku je tare da ita sai dai ta hau mashin ta tafiyar ta. Wai me haka ne? Me haka ne? Ki wuce ki bar nan gurin na ga miki. Sai ka nuna a duniya ka fi son karuwa da mataka? Yanzu saboda Allah kin san yaran da za su tafi makaranta kawai kin zo kin gota kina ta bacci kuma kin san wannan yarinyar mai aikin nan ba ta zo ba. Me yasa kai ka cika mita ne ka cika korafi? Kai hakuri ka san idan na bacci ba na son a dinga tashi na. Wai Samir daga ina kake? Na ɗau wayata na kira ka, ka kashe min waya. Ina ka je ka kwana ma tukunna? To da ke ni, tunda ke kika biye ni ai sai ki da ke ni sai in ga miki inda nake kwana. Ko? Kin ga, ni ba wannan hakan naki fa na fara gajiya da shi ba. Ki ringa ratse min fa. Wallahi duk ran da kika cika min ido, duk ran da kika cika min zuciya a gidan nan, na rantsi da girman Allah zaki ji babu dadi. Na ga miki. Ai ka je ta gama kiki tsa maka zuciya. Wace take ta mun zuci? Na sha gaya miki. Duk abin da muke ni da ke muke ki daina su koma biyata a ciki ni da na jajibo ki na kawo ki cikin rayuwata ki mu amma ki suka mai biyata bari ki jin gaya miki Jidda duk abin da yake faruwa a cikin gidanki yana nan a cikin kunni na ba abin da ban sani ba shiru ne na kyale ki kuma dama na san irin wannan ranar sai ta zo ta wallahi sun gano inda nake ne akan me zaki dauki abubuwan da shirme ki dauki abin ki dora a social media ba ki san cewa za a yi bincike a gano inda yake ba kai hakuri wallahi ban sani ba dalla ki rufe mutane baki aikin banza aikin gobe kin ji ko sannan da Allah ka tafi kai ka bar su zo su kama ni dalla malama wuce ki ciki ana miki magana kina wannan magana wuce yarinyar ta kawo gidan nan ka boye ni ya ba wata yarinya da kawo nan ki kadai na yi kai ka kare na mana hankali ba Hayya zancen zuciya ne, wanga hangen zuciya ne, raunin zuciya ne, ai musabbabi so ne, sabbabi so ne, hangen zuciya. Ikon rabu ne, azal kanmu ne, gudun zuciya ta ne. Wani al'amari zai faru, wani al'amari ya faru, wani al'amari ikon rabu ne
ba san zuciya ba ƙaunar zuciya ba. Al'amari ya faru, wani al'amari zai faruwa. Ayya haɗin rabu ne mai shi da marashi, mai lafiya da musaki. Haɗin rabu ne ikon rabu ne.